Salim ai yau babu tawawa. Inda batu na waka ne mu ba mun saba. Ni fa ina ganin Silba ya za a yi na ɗauro ba. Wannan ai salon kiɗan ne ba Salim ne ya dirka. Duma tsirin su watsa mutu Allahu ka san su. Kai mana maganin su ko daji ko tirakar su. Akwai sasan Husaini har ma na ce da gamban su. Magiyanka Muntari to ai yanzu koka. Na fa matasa kuke yau din ne bagana. Muntari na sani ai zai share kukan. Mu dai yanzu gana mu to ku din ina naku. Mu yanzu fa mun gane to ai naka sai naka. Ga Ilyasu dan gamodi na bi shi na huta. Wanda so uwa na ce to ai za ya so danta. Muntari namu ne ga wakar ka na yauta. Waka nake mawakin Ilyasu na shakka. Yau dai dambaye damba ai shagon su ya faɗi. Idan ya ƙi haƙura ku bar shi gaban akwai shaɗi. Wurin fa mahauta da kaje ai kaga jan taɗi. Allah wanda yau da ya Muntari gaishe ka. Akwai maganar da zamu yi yau Ilyasu ka santa. A ba Muntari kansila yau mu ma mu dan huta. Ko a yabe ni ko a zagen wakar gana yauta. Ilyasu ne gwani na kai ko ina naka. Yau dai ga fura ta ga nono za mu sha damu. Muntari na faɗa ai dama yana bamu. Ko magiyanka ba su so to Allahu ya bamu. Ko ni ma duman waka ai na goyi bayanka. Da an yi ruwa za a yi huɗa sannan za a yi shuka. Wanda ya damu da damunar shi za ya yi shuka.
ɗan gamoji zaki a gaishe ka. Mai Iliyasu ɗan gamoji zaki a gaishe ka.